Babban jami'in kula da manufofin ƙetare na ƙungiyar tarayyar turai Joseph Borrell ya shawarci Amurka da ta rage baiwa Isra'ila makamai idan ta yarda cewa an yi hasarar rayuka da yawa a bangaren Falastinu. Idan kuna tunanin ana kashe mutane da yawa, watakila ya kamata ku rage ba da makamai don hana kashe mutane da yawa, kamar da ya shirya manema labarai yayin da yake magana kan kalaman da shugaban Amurka Joe Biden ya yi cewa Isra'ila na wuce gona da iri a Gaza. Tun da farko dai Falastinawa sun yi kira ga tarayyar turai da ta kakaba wa Netanyahu da wasu ministocinsa 4 takunkumi kan laifuka da take hakkin bil'adama a yankin yammacin gabar kogin Jordan. Kafin hakan dai kasashen duniya da dama sun nuna matukar damuwa game da farmakin da Isra'ila ta kaddamar kan birnin Rafa, wanda ya kunshi dubun dubatar fararen hula Falastinawa da ke neman mafaka. Bisa dai sabon rahoton da ma'aikatar lafiya ta Hamas ta fitar a wannan Litinin, mutane 28,340 ne aka kashe a Gaza tun farkon yakin a ranar 7 ga watan Oktoban bara. Kotun ɗaukaka ƙara ta Hague ta umarci Netherlands da ta dakatar da fitar da sassan jirgin yaƙi samfurin F-35 zuwa Isra'ila, inda ta yanke hukuncin cewa akwai babban haɗari na sabawa hakkin ɗan adam a yakin Gaza. Kotun ta yanke hukuncin cewa dole ne ƙasar ta daina sayarwa Isra'ila sassan jirgin yaƙin kirar F-35. Wasu ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama ne da suka hada da Oxfam suka shigar da gwamnatin New Zealand ɗin ƙara a watan Disamban bara. Sun ce shigar da jirgin kirar F-35 ya saba wa doka ta yaƙi, kasancewar ana amfani da jiragen ne wajen kai hare-hare a zirin Gaza. A baya dai wata kotun lardi ta yanke hukuncin cewa shigar da jiragen batu ne na siyasa, a saboda haka bai kamata alkalai su shiga lamarin ba. Ministan harkokin wajen kasar Iran Hossein Amir Abdullahian da ke ziyara a birnin Doha ya gana da Firaministan Qatar kuma ministan harkokin wajen kasar Mohammed bin Abdulrahman bin Jassin Athani domin tattaunawa kan yakin Gaza. Jami'an biyu sun gana ne sa'o'i kaɗan bayan Amir Abdullahian ya isa babban birnin kasar Qatar a yammacin jiya Litinin. Tattaunawar kan rikicin Gaza ta mayar da hankali ne kan batutuwa da dama da suka hada da tsagaita buɗe wuta na dindindin a yankin Falastinawa da aka yi wa ƙawanya, da dakatar da laifukan da Isra'ila ke yi wa Falastinawa, da kuma aika agajin jin kai zuwa Gaza. Qatar ita ce ta uku kuma ta ƙarshe a rangadin da babban jami'in diplomasiyar na Iran ya fara a ranar Juma'a da ta kai shi a ƙasashen Siriya da kuma Lebanon. To labaran duniyar na fita muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga birnin Tehran. Rahotanni daga Senegal na cewa an dake ziyarar da shugaban kungiyar ECOWAS kana kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya shirya kaiwa kasar jiya Litinin da nufin tattauna halin da kasar take ciki. Don da farko dai an tsara shugaba Tinubu zai je kasar ta Senegal mai fama da rikicin siyasa a jiya Litinin domin tattaunawa da takwaransa Macky Sall. To sai dai bayanai sun ce an dage ziyarar har zuwa wani lokaci da ba a bayyana ba. Fadar shugaban kasar ta Senegal ta sanar da ɗage zuwan na shugaban ECOWAS a ƙasar sa'o'i biyu gabanin ziyarar ba tare da bayyana wani lokaci ba. Ba wani dalili da fadar shugaban ƙasar ta bayar na ɗage ziyarar ta shugaban na ƙungiyar ECOWAS, amma wata majiya a fadar ta bayyana cewa ɓangarorin sun amince ganawa a birnin Addis Ababa na ƙasar Habasha a daura da shirye-shiryen taron ƙungiyar tarayyar Afirka. Wasu rahotanni sun ce wata tawagar 'yan majalisar dokoki daga ƙungiyar ECOWAS sun fara wata ziyara ta kwanaki 3 a ƙasar ta Senegal, inda za su gana da takwarorinsu. Dama dai a makon da ya gabata Senegal ta buƙaci da a janye batun tattaunawar halin da ƙasar ta tsunduma a cikin ajandar taron gaggawa na kwamitin tsaro na ƙungiyar ta ECOWAS. ECOWAS dai ta buƙaci ƙasar ta Senegal da ta dawo da jadawalin zaɓe cikin gaggawa bayan da majalisar dokokin ƙasar ta amince da dokar ɗage zaɓen ƙasar da aka shirya yi a cikin wannan wata na Fabrairu da watanni 10. Batun ɗage zaben Senegal dai ya tayar da zafar muhawar a ciki da wajen kasar, wanda 'yan adawar kasar suka danganta da karan tsayewa demokradiyya a kasar da ba a taɓa ganin irinsa ba. Jam'iyyar adawa a kasar Ghana ta yi fatali da shirin sauya ranar zaben kasar daga watan Nuwamba zuwa Disamba na wannan shekara. Hukumar zaben kasar ta ce shirin ɗagewar dai tun da farko daga jam'iyyun siyasa yake domin baiwa hukumar isasshiyar dama wajen shiryawa, musamman idan aka samu yanayin da za a je zagaye na biyu na zaben. To sai dai jagoran 'yan adawar kasar John Dramani Mahama na jam'iyyar NDC ya ce ɗage zaben da sabon lokacin gudanar da shi da aka saka ba zai yiwu ba. Ba mu da amanar cewa an ɗage ranar zaben ne da kyakkyawar niyya, in ji Mahama, inda ya ƙara da zargin hukumar zaben da rashin zama cikin kota kwana. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan.